kasar Yoba shanshani mai mana tuntuna ga aidin maganin rauni mai mana na Yoba tanka arzikin din mai mana sako na gobe ya dumbu na kutama ne mai mana yace a yau akar gwamnan garke mai malabu ne mai mana ga su gobe ya dumbu ni na zane mai mana Yoba sai dan wala dan kwashe ya kula kauda zai wala maganin dan tala mai kasar Yoba ba mai masu komai da komai in ya ja ba a jamai taimako rafi mai arzikin Yobe gwamnan mu mai mana Yobe giwa mai kasar Yobe dan gona mai mana na mai giwa mai farin zobe gwamnan mu mai mana Yobe giwa maganin zalbe dan gona mai mana na mai giwa sassabe kan rani bijimi ta rabauni masu daman da hauni yalaki ifi da karni kauda ya in sha bashuni bambidar ko anini da an karrama ni mai maladai gwamnan Yobe mai mana ba shi buya mai kula dai gwamnan Yobe mai kula ba shi karya kayi daidai gwamnan Yobe mai mana kai da kaya yunkura dai gwamnan Yobe yunkura gai da manya jamuje dai gwamnan Yobe gaskiya kau da karya karaso dai gwamnan Yobe kyale noma ga hauya mai kasar Yobe kai kan zame kashin gwiwa ba mai ka zamo durka ba mai zuwa ya maziwa ba mai margan dutse ne ya wuce ka tantanwa ba mai ka baro yan turku da rani suke da shandawa ba mai mai malamurgu in ba ka ba batun sanwa ba mai wasu sun kyale wake wai suna fitar kowa ba mai mai kasar Yoba bauna maki sake bauna ba mai malabu wani kai huri ka da awo da mai jaruman gwamna dan jihar ka ka kyautata mai a dankali sunan karimi kana da komai da komai na bona harken gari maganin magiri shirin ka ne zahiri babatun jinkiri kiɗa kamar tambari mai wuyar zunguri wani mai wala mun bari mai abun faharan bunu masu daman da hauri mai mana gwamna kai ba ka jaja a wai da wuni mai mana dan Yobe kai ke da kauyaku har da birni mai mana gwamna gatan su da mala har da sani mai mana wani Yobe ne ayyukan ka sun firgita ni mai mana gwamna kai ne damuna na shayar da rani mai mana a Yobe hawan gwamnatin ka ka raya noma mai mana harkar lafiya da kwarin su suma mai mana gwamna fannin ilimi ina ma mai mana da harkar tsaro ku an sallama ma mai mana gwamna kuma yan kasuwar mu sun daina fama mai mana yan fansho suna a gaishe ka suma mai mana gwamna fannin titina ana ajintina ma mai mana albashin ma'aikata babu fama mai mana a fannin arzike jihar mu ta kara girma mai mana sai murna hagun ya ta izge dama mai mana kai ne kare ni dalibai har su girma mai mana kuma ka yanta malaman na asusu mai mana masarautu na ya basan ba ka girma mai mana yan kullum kana kulawa da suma mai mana to dan Allah gwamna ne mu mai mana amanar gaidan mai mala na fadar gaidan minista gaidan da mai mala da halin gaidan hakuri ga
kyakkyawan zuci Ibrahim gaidan mai mala gwamna ya dumbu ni ya yi gadon gaidan kuma amana ka sannata a Mustapha Musa wanda ya taso da kwarjini ya yi musu nisa Musa Mustapha gwanin dan siyasa wanda amana ga buba dambu a Hausa na buba ya dumbu ni da zurfi da yasa ga wakar mai mala da na iyo rahusa kan kazan kai akai wasu una agogo mai mala aiki kake kamar karka waigo masu adawar ka gwamna ka kai su gongo kuma komai shirin su ka fi su ungo domin ba haɗin gajere da dogo idan kuma ƙarya nike a zago layin da ba ka so na shi kanku mai mala mai kula ya kula yarda ya tattala mu kuma dangwala ayo ba kowa ya karba babatun duba mai mala ba yaro ba sassabe ba haro ba lallabe ba kunshi ba rabumi ba doki ba wanda dan bai gane ba babatun zan bude ba dan ba za su fahimta ba tukatan ba lilikatan mai mala ya zama fitan kura karyar makaryatan taimako ko ma'aikatan to a rere mai mala ya halka gari ga muzuta ta da kuri ba gara kuma babu sari ai dubu ta zarce dari da dabbaci gwamna ku kai da dabbaci gwamnan yanyo mataimakin gwamna dai mataimakin gwamnan yanyo ga faranar bande dan kuma da mai kishin yanyo kai da eji alhaji baba dan malam wali sandi eji kowa ya tashi dan ku ne koli ga su bi ga ciro ba yazo gobe ma sho na garke gwarzo to su bi ga na yau ba mun zo da gobe ya dumbu ni gari zai shigo in kwana gari dole za ka yi mun guzuri dan mu zauna mai nazari duba nan bangon sukari da abar ko ba shi gari siniyo direban masu gari narga sai ya zo na fada masu gardi ne mu gyaɗa da zanna sai madalla mai dukan ka sai na talla protocol darakta kofar da arziki ya bullai ga na sawo mai riga doguwa ba yanga hajja fatima mai riga kin zaman ta zuga mai riga can fadar moga to ina buba mai farar lamba ba shi kankan ba mai mala koren kirya mai cika kar tarbiya ga kawai ci ga kunya ai farar rani ya laya rijiyar gefen hanya wanda ya
adawar ka mai mana gwamna. auduga sai da an burya shi mafarkin mutanen kwarai yana nuna hakun ne ga mafarkin jihar Yobe ya zamo zahirin zaune tunda zancen siyasa ake ta juya ne da duk za ta juya wa mai bala ba a rena ka auduga sai da an burya shi fara rai da kun gan shi ai da fannin ya yi da dan koyo nemi labari gun mai dakuna kasan inda ke yoyo mai bala ya zama gatan na yau baya wanda su wayo shi jihar shi ta fara nuna shi komai adawar ka auduga sai da an burya to a wannan wakar in kun ga bubana ba shi baiti buba in an za ka je wani tubani ma karafa ni buba ya dimbu ni ina zanen da kai ba a rena ni buba amana ga mai malabu ni dole ko wa ya gale ka na gode akwai batun zan da tilas mai shi dan ba shi ya damu